ga duk wanda ke shirin shiga cikin Nijar yanzu ko mai shirin fita, kai hatta ma wanda shi ya kasance ne a cikin Nijar amma yana yawo ne tsakanin jahohi. Yau shine nan, gobe shine can, gata shine jaha kaza. Dukkanku ya kamata ku san abin da ke rubuce akan wannan takardar da gwamnatin Nijar ta yanzu ta rubuta, ma'ana CNSP, waɗannan sojojin da suka juyin mulki a Nijar. Babban abin da ke rubuce akan wannan takardar shine cewa daga yanzu za a fara bincike ne akan abubuwan da kuke shigowa da su ko kuma abubuwan da za ku fita da su, ma'ana kayan ku kenan. Amma ba wai irin binciken da aka saba yi ba, irin bincike da kuka kai iyaka sai a tsaya dan tattabe kayan ku a tambaya me ciki da dai sauransu dai shikenan, wani lokaci ku ba da ce hanci sai a wuce. Ba irin wannan bincike ne ba, wannan na musamman ne, ya sha bamban da saura. Ga yadda binciken zai kasance: bincike na farko, za a yi amfani ne da na'ura domin a yi skane waɗannan kayayyakin domin a iya gano idan akwai wasu makamai a ciki ko kuma wasu ƙwayoyi, kai hatta ma abubuwan da basu dace ba. Bincike na biyu wanda shine za a fi zurfafawa sosai shine wanda za a ma buɗe kayan ne gaba ɗaya domin a dubi abin da yake ciki, domin a binciki irin abubuwan da kuke shigowa da su ko kuma irin abubuwan da za ku fita da su. Wannan shine yanzu. A nan za ku iya tambayar kanku me yasa za a tsananta bincike irin haka. Kafin mu ci gaba, ku tabbata da cewa kun danna gem a kasan wannan video, sannan ku yi abone a tashata, sannan kuma ku yada wannan video. Babban dalilin da yasa za a fara wannan bincike shine saboda iya takaita ta'addanci. Mun sani a hali yanzu kasar mu Nijar tana cikin mawuyacin hali sosai, abinda ya danganci rashin tsaro. An san da cewa waɗannan kayan aiki na 'yan ta'adda ana safarar su ne, tabbas suna biyawa ne cikin motoci kuma suna bin hanyoyi da dai sauransu dai. Amma abin tambaya shine waye ke safarar waɗannan kayayyaki, ta ya ne ake samun dama a kai su inda 'yan ta'adda ko kuma a kai su inda ake so, hatta ma safarar ƙwayoyi da dai sauransu dai. Saboda hatta ma ƙwayoyi su ma wasu abubuwa ne da ake amfani da su a cikin ta'addanci. Mutum mai hankali ba zai taɓa yarda ba ya ɗau bindiga ya tafi wurin yaƙi, shi ba soja ba, shi ba wani jami'in tsaro ba, ya san da cewa a kowane lokaci za a iya kashe shi. Don haka idan dai yana da hankali, yana da cikakken hankali, ba zai taɓa yarda ba ya ɗau bindiga ya tafi wurin yaƙi. Kenan waɗannan ƙwayoyin da suke sha su ne za su ba su kuzarin tafiya wurin yaƙi, duk da cewa za a iya kashe su a kowane lokaci. Kenan kun ga ita ma ƙwaya tana ɗaya daga cikin makami wanda 'yan ta'adda suke amfani da shi. Kenan an san da cewa waɗannan kayan aiki da kuma ƙwayoyi safar su ne ake. Kenan wannan binciken da za a yi shine zai ba da dama a iya kama waɗanda su sun kasance ne suna safarar waɗannan ƙwayoyi da kuma bindigogi waɗanda 'yan ta'adda suke aiki da su. Amma ni tambaya ta anan ita ce, shin wannan binciken da za a yi zai kasance ne an kyautata binciken a ko'ina a cikin Nijar ko kuma dai kaka ne abin zai kasance? Abin da nake nufi da a kyautata bincike shine, yanzu irin binciken da aka saba yi idan kuka kai iyaka ko kuma matattarar soja misali, inda sojoji suka aza bariye, ya kasance ne galibi, bari ni ma lokacin da na shiga cikin Nijar shekarar da ta wuce, a wannan lokaci dai ba a yi juyin mulki ba, na kasance ne dai ina shiga cikin Nijar dab sai na shi cewa ai an yi juyin mulki a Nijar da dai sauransu dai. A wannan lokaci ya kasance ne idan muka kai bariye inda akwai soja, sai a ce muna a nan za a bincike kayayyaki, amma ga wanda bai so a bincike kayan shi kawai ya bada kuɗi sai ya wuce. Ina tunanin a wannan lokaci jika 2 ne ko jika 3 ake badawa sai ka samu ka wuce, ba ma sai an bincike kayan ka ba. Shin wannan cin hancin da ake karba domin a bar mutum ya isa cikin gari da kayan shi, shin ko yanzu za a ci gaba da shi ne duk da cewa an aza wannan ka'ida, ko kuma dai za a san yadda za a yi ne a gyara shi? Saboda kun ga kenan anan sojojin musulma suna da laifi a ciki. Kenan wani zai iya shigowa da makamai, wani zai iya shigowa da ƙwayoyi. A wannan lokaci ya kasance ne kana ba da kuɗi akan iyaka kawai, sojojin da kansu ne za su karɓi wannan cin hancin sannan su barka ka wuce da kayanka ba tare da an bincike abin da ke ciki ba. Wannan mutane da suna amfani da shi domin su shigo da abubuwan da ba su dace ba a cikin gari, alhali jami'an tsaro su ne na farko da suka bar su wuce da waɗannan kayayyakin waɗanda ba su dace ba. Kenan shin wannan cin hancin da suka saba karɓa, za a san yadda za a yi ne a gyara shi bayan an fito da wannan ka'ida ta cewa yanzu za a yi bincike ne na musamman, ko kuma dai ba za a iya ba, kawai dai an rubuta ne amma za a ci gaba da karɓar cin hanci sai a bar mutane suna wucewa da kayansu inda suke so? Kina kun ga matukar ba iya gyara wannan ba, wannan rubutun da aka yi ba shi bane zai sauya wani babban abu. Kasancewar
sojojin da kansu ba su kame aikin su ba da mahimmanci, ba su kame kishin ƙasa ba abu mai mahimmanci, kasancewar su sun mai da kuɗi ne gaba, babu ruwansu da ko da mutane za su shiga ne da makamai ko kuma da ƙwayoyi a cikin ƙasa. Kun ga waɗannan duk abubuwa ne waɗanda ke mai da mu baya. Kenan ni a tunanina ba wai iya rubuta takarda ba kawai ta cewa yanzu za a fara bincike ne, za a fara skane, za a bude kayan mutum a bincika duk abin da yake ciki, wannan bai isa ba. Babban abu ma shine waɗannan sojojin da suka kasance su suna karɓar cin hanci ne a duk inda bariya take, su ne kamata a jawa kunne ko kuma a san irin matakin da za a ɗauka domin kada abin ya ci gaba da wakana a kowane lokaci. Matukar ba ai wannan ba, to wannan takardar da aka fito ta cewa za a fara bincike da dai sauransu dai zai kasance ne an yi rubutu ne kawai amma ba ɗabbaka shi ba. Ana cewa idan kana so ka gyara wata matsala, kada ka fuskanci abin da kake gani da idanunka kai tsaye, ka fara tunanin me yake haddasa wata matsala, ta ina ne ta fara, ta ina ne ake samun matsala har ya kasance wannan abu yana wakana. Wannan ne kamata a ce an duba, saboda idan ka ce wai zaka mai da hankalinka ne akan abin da kake gani kawai, wannan abin zai ci gaba ne da faruwa a kowane lokaci, saboda baka san asalin shi ba. Idan kana so ka kawo ƙarshen wani abu da sauri, ta asalin shi ne zaka koma, a can ne zaka kawo ƙarshen shi, ba wai abubuwan da kake gani ba kawai da fuskar ka. Kenan wannan rubuta takardar kawai bai isa ba, dole sai an ɗau mataki akan waɗannan jami'an tsaro da su sun kasance ne suna karɓar cin hanci a iyakoki da kuma bariye. Amma kuma anan ya kamata ku san wani abu, wannan baya nuna cewa wai duk jami'an tsaron da ke bariye na Nijar suke da wannan ɗabi'a ta karɓar cin hanci sannan su bar kuwa koci da kayan ku. Na yi magana akan cewa jami'an tsaro na bariye suna karɓar cin hanci ne sannan su bari wai koci da kayan ku. A cikin magana ta na yi jam'i ne, amma yanzu na zo ne na gaya muku cewa ba wai duk jami'an tsaro bane suke da wannan ɗabi'a. Akwai waɗanda su suna yin aikin su ne da gaske, akwai wani idan kuka biya tabbas sai an bincike kayan ku da kyau ne sannan a bar ku wuce, ba za su karɓi wani cin hanci ba, su sun san aikin da suke yi. Kuma na san daga cikin mutanen da za su kalli wannan bidiyo za a iya samun wasu daga cikin waɗannan jami'an tsaron da ke iyakoki da kuma bariye ya kasance su ma sun kalli wannan bidiyo. Idan to su ya kasance ba sa irin wannan ɗabi'a fa, kenan kun ga ba za su ji daɗi ba. Mutum ka fito kai magana ka ce ai mutane masu irin aiki kaza ga irin mummunan ɗabi'ar da ke gare su, alhali akwai wasu su kuma suna aikin su ne da gaske. Kenan kun ga abin bai da daɗi, abin ba zai musu daɗi ba. Kuma na sani wataran za mu iya haɗuwa da waɗannan jami'an tsaron ne waɗanda ke bariye, saboda ni ma zan kasance ne ina zirga-zirga a cikin Nijar can gaba. Kenan kun ga idan muka yi ido da su sannan kuma na musu ƙarya, kun ga abin ba zai daɗi ba. Saboda haka ku gane cewa wasu ne ke da wannan ɗabi'a, wasu kuma sun karɓi aikin su ne da gaske, suna yin adalci ne a cikin abubuwan da suke yi, wanda wannan shine muke fatan duk sauran jami'an tsaron waɗanda su sun kasance ne suna karɓar cin hanci su sauya, su koma su yi koyi da waɗannan jami'an tsaron waɗanda su sun karɓi aikin su ne da gaske. Kun sani dai duk wani abu da ke faruwa a cikin duniya, mummuna ne ko kuma kyakkyawa, ba zai kasance ba a cewa mutane gaba ɗaya sun taru ne suna aikata wannan aiki. Kenan tabbas a cikin irin maganganun da za ka yi, ka daina yin jam'i a kowane lokaci, ka iya faɗin cewa wani sashe ne daga cikin mutane ke yi, wani kuma yana kyautata abubuwan shi ne yadda ya kamata. Kada ku manta ku danna gem akan wannan video da ya burge ku, sannan ku yi abone da kuma danna kararrawa akan wannan tasha ta wata YouTube, sannan kuma ku yaɗa wannan video ta yadda mutane da yawa ne za su amfana da shi ta dalilinka.